basa. Salama a gare ka mai cire na kasa. Mai buwaya a duk abin da rabu ya sa. Salama ta kasa ta zamsilar waraka. Ba nufi na ba zuciya ta dena daka. So nake yi a sofa kar ta yo baraka. Assalamu alaikum mai akwai da duka. Ya ma aiki indai da kai fa ban matsala. Mai akwai ne ko babu ta sani a kula. Zuciyar nan a san ka ne take shagala. Sai in ji ne kamar kifi yana afasa. Wai na ne ma zai shige kawai na kwasa. Sai na zauna na tashi wannan gunna maza. Kuka ko a lokacin fa bai zuwa. Na yi juyi zafi na rai fa bai faduwa. Shi hawaye da ya fa zo ya zo da zuwa. Dariya ce sai soyayyo da din daduwa. Ko ina fa zan yi fadi san kanan ne a zuciya da dini da di ina yin fadariya ka je ka fadi shugabani zalla a rai fa babu hadi. Ya to haimi da san ka nayi yo shakuwa. Kira tullahi mai akwai akwai da yawa. Wanda ya gane shi yake fadar kaina. Halar soka a zuciya kamar bayyana. Daga zarar na yi wakan inji ni ina. Wani shauki kamar kalayi min magana. Babu wasa a janibin ka ko kankani. Maza zubin katin yana cishi zai sani. Ba a haɗa wani da kai wallahi hani. Daga Allah kuma fa wani ne yi hani. Zuciya mai baki da mai magana. Ya bane san ka ne basma. Ba fa farau ba ba fa ƙarau ba asali. Wanda zai jure tafiyar ga toye bini. Aiki kadai nake rawa a gani. Wanda ke ki a da a yau shi ke ta gani. Babu mai bani inda shi hannu ya daga. Ka isar min wani ka bar ni kai na zuga. Mai safar na ta rabu kai fa za ya buga. Ka fi zance ba a fitar ka in an shiga. Tara haini ka bani kariya da yawa. Mai haka in yayo haka. Yeah, girl, why?